Maryam Wazeery shahararriyar jaruma ce a masana'antar Kannywood wanda ake yayinta a wannan lokacin. An haifi jaruma Maryam Wazeery wanda aka fi saninta da Laila Labarina a Nuwamba 1992 a jihar Gombe. Jaruma Maryam Wazeery ta yi makarantar firamare da sakandare duk a jihar Gombe, sannan jaruma Maryam Wazeery ta yi makarantar gaba da sakandare a University of Maiduguri, UNIME. Jaruma Maryam Wazeery ta fara fim ne a shekara ta 2015 bayan ta gama karatunta a University of Maiduguri, UNIME kafin ta tafi bautan ƙasa na NYSC. Amma dama tun kafin fara fim ɗinta, Maryam Wazeery ta yi suna a Instagram saboda tana hawa waƙoƙin Hausan hip hop tana sawa a shafinta na Instagram. Babban shirin da ya ɗaga jaruma Maryam Wazeery a santa sosai a duniya shine wannan series ɗin da Malam Aminu Saira ya shirya wanda ake nunawa a tashan Arewa 24 da kuma Saira Movies a YouTube, wato Labarina. Kafin shirin Labarina, jaruma Maryam Wazeery ta yi wasu ƙananan shirye-shirye kamar su 'Yan Zamani, Ɗan Halak, Yakokin Shiya da dai sauransu. Jaruma Maryam Wazeery ba ta da wata ƙawa a masana'antar Kannywood. Jaruma Maryam Wazeery har yanzu ba ta taɓa yin aure ba a rayuwanta. Kaɗan daga cikin tarihin jaruma Maryam Wazeery kenan. To muna yi ma wannan jaruma fatan alheri. Mun gode.